ga dambana an taka aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamus sai shi dan bahagwan wuta daga bangaren gurmada bane aljanin bahagwan nasara daga bangaren jamus shine dogo mai gajeren wando dan bahagwan wuta daga bangaren gurmada cikin bane ka aljanin bahagwan nasara wai abun ba daɗi hula da gishiri aljanun bahagwan nasara dan bahagwan wuta la ilaha illallah ga damban nan wannan damban kowa ya riga ya san kowa aljanun bahagwan nasarawa da na wuta na dan bahagwan aliyaro la ilaha illallah kare a tarkade rauni Allah ya kiyaye faduwa fa Allah ya kawo ta bayan na da ka kai gaisuwa cikin bane ka aljanun bahagwan nasara wai lafiya na Muhammadu biki alherin Allah kai wa Muhammad Sagiru la ilaha illallah alhadin Allah alhadin da ya dai maka ya dai fice dan shedan bai rama ba alherin Allah kai wa Muhammad Tinadu ka san ne da babba ba illa ba ubangidan dan Muhammad na uwan dole ne yin wannan be to ga dan bana kai kawaki ga dan bana dan aljanun bahagwan nasara daga bangaren jamus sai shi dan bahagwan wuta daga bangaren gurmada zafi ba ku aliyaro huta ba ku subhanallahi huta ba ku aliyaro ka aljanun bahagwan nasara ya kashe dan shagon bahagwan aliyaro daga bangaren gurmada idan damban national chairman na kasa Alhaji Aminu Kaura Goje da ke birnin Lagos Alabar Rago
Rago ake sayayya. Rago ake sayayya a cikin layya. Ka sanya da gobe kyauta. Sai Allah. Na'am.